Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkan mu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Ina ba masoya masu kallon wannan shirin namu da rufe shiri mai dogon dango hakuri sakamakon cewa aikin namu ya tsaya ba a kawo shi akan lokaci ba kuma season din bai kare ba. To ya Allah ya hakuri a ci gaba da hakurin da ka saba da mu kuma dole ka saba da ka ce maka abu ne na jama'a ba mutum ɗaya mutum biyu ba. To dole wannan abu kuma abu ne hafin habito ne to kaga da a very difficult. Sai an yi hakuri kamar da aka saba to a ci gaba sannan kuma sai an mana uzuri ka san komai na rayuwa sai a hankali. Ba kuma sunan namu da aka faɗa da rarrafe to kuma ka san sai a hankali da rarrafe yaro kan tashi amma wannan uzurin da aka saba kuma ka za ka yi in ka duba sunan to kuma insha Allah zai zo a cikin sauki. To sannan kuma kar ku manta kar ku shagala a dana subscribe a tashar mai suna da rarrafe TV. Bacin nan akwai shirin mu da muke yi shi ma shiri ne mai dogon zango mai suna ranar cika alƙawari shi ma za ku dinga samun shi a tashar mu mai suna GS Super Karate TV. Wannan shine tashi da ku same mu ta wannan shiri namu shi ma shine sunan fin din ranar cika alƙawari. To akwai fassan mu da muka canza da zamu kawo da Allah inda ku ba mu haɗin kai a karɓi ta akwai jama'a mu da suke rarrabawa a cikin gari. To shine wannan zai nuna cewa aikin mu da muka dawo dama tun daga wancan fasa tamu ta baya daga na 1 zuwa na 5 shine zamu canza fasa shine yanzu ga na 6 da muka kawo muku shine fasa da muka kawo shikenan mun gode. Da rarrafe akan tashi a duniya a yau. Ka san me yasa muka kwamuso ka ko kuma baka sani ba, amma yanzu za ka sani. Waɗansu 'yan tambayoyi zama idan har ka bani amsa yanzu za ka tafi yanka salin alim ka ga ba kare bin da mu. Wane ne zai zo birni za ka ba shi masauki? ɗan ina ne kuma a wani gari yake? Ni ma ban san shi ba. Baka san shi ba kuma za ka ba shi masauki? Na faɗa maka ban san shi ba. Ba za ka faɗa ba kenan. Ba za ka faɗa ba. Ina sauran canjin nan ne? Suna hannun kashe harna uga. Kashe harna? Ga Suna ina? Nawa suka rage? ga 5,000 ne suka rage. Kai kashe harna 10,000 ne ba. Ina sauran 5,000 din suka shiga? Ga ta ba na sha da su. To ta ba har ta nawa kashe? Ga ta 5,000. Kai! Ai ba tsayawa za ku yi ba, ku je ku yi abin da na saku saboda ya kama na tsalle a harkar mu. Wa kenan mai gida? Baushe Hussein Ya kamata mai gida a ji a aiwatar da aikin. to shine abin da ya Gaskiya ne ba. Kamata ya gale. Gaskiya ne ba. Kashe harna. Sana. Wani yaro a motsa ko? Dole ne ya ya kamata. kamata kuma ya aikin da kwarewa. Za a yi aiki mai kyau. Da Allah ya yi aikin da kwarewa. Kashe harna an sai ta mu alburusan nan. A sa a kula fa. Za a kula. Yawwa kaga dukkanin abin da ya faru bai wuce kaddara ba, sai dai mu yi fatan ubangiji Allah ya kiyaye gaba. Wannan kudin da ka bani
kaga ban hada su da sauran kudin gaba daya ba, da su ne aka yi zirga-zirga har aka bero ka. Da su? Da su ne. Yanzu da kudi na, kudin da zan sayi motoci da su, su za a taba. Akai haba, wani abu ba zai yi ba. A ya kake son a yi? A barka a can kai ta zama a cikin sel kenan? A'a, ba a bar ni a can ba. Kudin da aka taba ba na tabawa bane. Kudi na ne na sayan mota. Kamata ya a ranto mun idan na dawo ai sai in biya. A ina ka taba ganin an yi haka? Kana da kudin abuna a ajiye? Ko sai an je ana neman rance sannan a zo a daidai ka? To me amfanin neman da kake yi? To yanzu aro ma kudin aka yi. Kawo sai a sa cikin waɗanda aka taba. Babu, sai na koma sana'a. Shi kenan an ga kana da kuɗi, komai ma yi za a yi. Ni gaskiya ni kuɗi na za a bani. Gaskiya kuɗi na za a bani. Haka kawai mutum zai sai motoci na zo a taba mun kudi na, to da me zan sai mota? Ni da nake da burin sayan mota 12 in je yanzu haka ina da burin in je gida. Ya dai da ma tun da ka fito ne. Ina fito ba. Ni ai ban san ka fito ba, ina ce kawai. Ina fito. Kana ji ba? Ni wai Baushe Hussein zai mai da ni shashasha in ba shi kayan makudan kuɗi, amma wai har ni zai maidowa da mummunan sako. Kwantar da hankalinka, matsala aka samu ne, kai ya kamata ka yi bincike da kanka, a gane ko sai ka tura yara suka je suka masa hirme. Yanzu kam ai an yi mai gaba ɗai aihuwa da hanji. Yanzu na yaran suke, na sake tura su ai su yi maganinsa. bai kamata ka sake tura su ba. Ni na sake tura su. Ni ma bari su dawo, akwai aikin da su min. Ok, ni kam ai na gama nawa ai. Arna kuma an turo ku zo in ba kuɗi ku dawo da kaya, amma ku bari wai wannan abin ya muku wayo, ku dawo ba kuɗi ba kaya, raina ku yi wallahi. Kun zo ne ku jiya maka yi da su ko kuma kun zo ku mun tsari? Ko daya sako maka zo karba, sakon ba komai bane kuma kai ne. Haba ai ko mai gidan na tangir na fi karfinsa balantana ku da aka turo ku, kuma kaya an canye su ba kuɗi. Kai mu kake faɗa haka? Kashe Arna, je ka ɗauko shi. Kai oga, kwanaki ma oga turo mu ba ci yana hannu. Kai kashe Arna, idan ba za ka iya ba zan je in ɗauko wannan abin. Je ka. Kai. Tamara. Wayo Allah, wayo Allah, wayo Allah, wayo Allah, wayo Allah. Kai je ka ɗauko shi. Ba zan je in ɗauko shi ba. Oga sai dai kai ka je ka ɗauko shi. Kai. Bari sai wata rana. Mace. Na fi ƙarfin.
da rarrafe akan tashi a duniya ayo nasara mai haƙuri yakan tashi ya zagwani na alkairi mai san kudi da lalaci kullura shi yake ɓaci sannan ya zama na rasa wayata kai wayata inna lillahi na jibar da wayata ka jibar da wayata ajibar da wayata ajibar da wayata Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. In ta lafiya? Lafiya alhamdulillah. Ya kasuwa? Kai kasuwa alhamdulillah. Allah ba Allah wajen ka ne. Allah sa lafiya. Lafiya kalau. To madalla. Dan so nake mu dan zauna. Ai ba sai mun zauna ba. A tsaye ma za mu yi magana mu. Nan kasuwa ne. Da Allah wance muku zaka. To Allah sa zan iya. Dan uwa kullum ina wucewa nan gurin. Ina ganin ka kuma na kai mai jama'a ne. Dan Allah dan Annabi sai kake taimaka maka bani sana'a. Ka gani ba ko na zo garin ban da kowa. Sana'a? Sana'a da ke garin nan na baka sana'a? Taimaka min zaka yi. Taimaka min zaka yi. Ni ba ko ne musu kuma kullum ina wuce na kai mutumin kirki ne. Dan uwa gaskiya abin da kake faɗa ba zai yi. Kawai da ganin ka ban san ka baka ce in baka sana'a? Dan uwa taimaka min zaka yi. Idan Allah ka bani sana'a wallahi abin da bai san kowa garin nan. Dan uwa dan Allah wuce ka bango ka je bakin gwar kai sana'a ai akwai sana'a ka je kai da kuma albasa mana
shike mai haƙuri yakan tashi. kawai ban san ka ba ban san inda ka fito ba ka zo ka ce in baka sana'a ka je mana ka nema yadda rayuwar ta lalace ni ba ni sana'ar akai ba zuwa ne na nema ba kullura shi yake ɓaci. A jama'a assalamu alaikum, muna gayyato ku a zuwa wannan babban shago mai suna Sauki Plus raba kaya. Muna da hannun mashin, muna da amatko, muna da total, muna da security na kai, muna da bota, muna da amasko babban jarka gashi nan dai da su zaiba da su parking line mashin da su ainihin nomba wanda muna sayarwa gashi na wanda ake sa mashin ko mota duka gashi nan gaba ɗaya muna sayarwa dai. Wannan babban shago yana anguwar lawan Gamadiya Junction. Sai namban wayan mu 090 35 52 51 56. A wannan namban za a tuntube mu da yadda Allah za a same mu. Kayan mu suna da sauki, duka yan nafe wanda kuka sani duka gurin mu suke zuwa, irin su Tijjani, su Tukur, su Tataye, su Pepe, duka nan suke zuwa, sai Yahaya Wais, duka nan suke zuwa suna siyan kaya. Ke na ki je? Kasuwa zan je. Ka kin tambaya mu ne? Na tambaye ta. Ba na ga miki da ki tambaye ta ba? To yanzu ma ina tambaye ta yaya. Ba na zo gunki je fira. Kamal ne. Wani Kamal? Kamal da ɗaya mana. Shike. Assalamu alaikum sarki noma. Matsalar dogon gida kenan kai ta magana ba a ji. Assalamu alaikum sarki noma. To ko ya ji ko bai ji ba, shi kuma ango ba yara. Assalamu alaikum sarki noma. Yawa na je yana zuwa shi. Assalamu alaikum. An ta lafiya? Lafiya kalau. Lafiya kalau. Lafiya gida. Ya gida sai sai. Alhamdulillah. Ya kwana biyu. Lafiya kalau. Jiya bakin dandali na ji ana cewa zaka tafi birni. Wallahi akwai gidan yana da ra'ayin aure a birni zan je shine yanzu ma wannan fitowa da kaga nayi in ba dan ka zo ba da fitowa kenan kawai zan wuce. Allah sarki. Wallahi. Daman aran fahikan nan naka da Allah nake so ka bani. To fahikan nan dai kusan duk sun lalace. Amma bayan ni zan tafi za ka iya tafi a gona din sai ka bincika wanda kaga sun yi ma din sai ka dauka. To shikenan ba wani abu zan je in duba ka san lamarin aikin namu. Wallahi to ya zai. Ruwan ya dan yi nisa. Ruwan ya yi nisa. To dole sai mun dan sa fahikan mun dan yi kari ne shine zamu dan samu ruwan ya je mana inda yake so. So ni ma so nake ina dawo Allah ya dawo da ni lafiya in sai wasu fahika din sai. Allah sarki mu ma mun ba da dinka mana wannan na dinkin da ake. Tambolin nan. Wallahi. To hanzu telen ne bai hada ba ka san telen yanda yake abubuwan sai a hankali. Wallahi to ba wani abu. Madalla. To nagode fa. Allah tsare. Allah ya kiyaye. A da lafiya. Madalla.
waye ne ga hitan wancan ne shi ne fa kullun sai ya bi na in na je makaranta ma sai ya ta bi na ko kasuwa na je aka aike ni sai ya biyo ni yanzu ma shine ya biyo ni da gudu shikenan shiga gida